Agalaki ya shehu Fatima agalaki ya shehu Ya shehu Fatima agalaki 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 ya shehu Ya shehu Kasimul faidati kaunar ka ba ta min illati muryar ka na ta tashin sauti ba ta kididdigen aukati dai na ji kana hausaiti ba na zuwa a bayan latti sai Hafsati ta zo ta kira ni gun agalaki in biya baiti ya shehu Fatihul agalaki ya shehu Fatihul agalaki Ya Fatihi babban hero mai haihuwa ya haifo yaro an bayyana ka an boyo ka mai girgiza ga kalbin tero san ba wanin ka ba wata shirka kai ne ashe hayakin maro tauhidu ba batun wasa ba maganin wani agalaki ya shehu Fatihul agalaki ya shehu Fatihul agalaki Ya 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 agalaki Agalaki ya agalaki ya agalaki ya agalaki Ya shehu Fatihul agalaki ya shehu Fatihul agalaki Ya shehu Fatihul agalaki kaunar ka maganin jin shirka Kaunar ka maganin jin shirka ya shehu Fatihul agasama Ya kasa ya misali ya shiru a mulbafati da jiri ne agalaki shi ya asali ya shiru Fatihul agalaki ya shiru Fatihul agalaki kowa ya kama aikin Allah zai gane rabu ne agalaki hirar buci idan ka jiyo mu kai ma kana cikin agalaki Nisho da ziri da ya jiyo ne min kira na so agalaki Ai agalaki ne ya so ne haka ne ya sa na so agalaki Ya shehu Fatihul agalaki ya shehu Fatihul agalaki An sha wuya a bayan baya kafin a ambato agalaki Kowa ya farawa ne farko a tambayo agalaki Shi bai da fari bashi zuhuri kai badininsa ne agalaki Agalaki ne kware agalaki mai gane haka sai agalaki Ya shehu Fatihul agalaki ya shehu Fatihul agalaki ake a bakin teku amma fa ba ruwan da canza ma raba ka ko aina ne ko da su farkatin ka canza ma gudun zuhuri shehu mun ce da su zo mai mata ka ba mu neman hujja daki da kai ka kaki sirata ya shehu Fatihul agalaki ya shehu Fatihul agalaki Original muke saidawa ba ma sayar da kayan bogi ka da ke mu mamin yafe balle mu tarkato ma dangi kai dai ka lalumo jabara mai tunkuda ka yamma ka waigi ka zamna allan kirki to ka ji zagi a dangi ya shehu Fatihul agalaki ya shehu Fatihul agalaki Ya shehu Fatihul kairati kairinka ne ya zama alkairi Alkairi ta rugurguje sharri wannan muna farasa sirri
Karfi na Kasimul Faidati kai ne ashe kake tasiri. Motsin ka ne samar fani da ke iya miwa sayiri. Ya shehu Fatihul Akhlaqi, ya shehu Fatihul Akhlaqi. Kai gumba jahili mai kila fani ya ce faɗa mani sirri. Shi salisun zaro a gare ni tamkar kaji bayanan sirri. Kaga nazari ana ta fana'i aka zaura wasu mamman jeri. Ya mai Hassan ina a gida ne su Mu'awiya budu na zuhuri. Ya shehu Fatihul Akhlaqi, ya shehu Fatihul Akhlaqi. Mama Sadiya a guri na faran da zana yi mata kaidi. Wallahi sho naziru da na ji tunanin ka zanga ranar idi. Dan na Maryamun nan Mary ta sa a ɗauki raddi. Dan ba ta hamidan sarkayyatu ba Fatika raba ni shuhudi. Ya shehu Fatihul Akhlaqi, ya shehu Fatihul Akhlaqi. Ya shehu Kasimul Faidati arzaki masu ɗauke talauci. Ni na fahimci ai soyayya kan san ka ƙara samin naci. Nacinka ne yake sa naci in kai nufin a samu kusanci. Ya agalaki ya aga sami gawa da kai yake inganci. Ya shehu Fatihul Akhlaqi, ya shehu Fatihul Akhlaqi. Ya shehu Fatihul Akhlaqi, ya shehu Fatihul Akhlaqi. Ya shehu Fatihul Akhlaqi, ya shehu Fatihul Akhlaqi. Akhlaqi, Akhlaqi ya shehu Fatihul Akhlaqi ya shehu.